a daidai wannan gabar daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi jan hankali a kansu ga wanda suke bibiyar musamman social media su Facebook su TikTok a waɗannan kwanaki abin da yake gudana tsakanin 'yan ƙasar Niger da Najeriya da Benin kakan shi maganganu wanda ba su da daɗi wanda bai dace a ce an samu waɗannan maganganu tsakaninmu ba saboda na daidai samun matsala tsakanin ƙasashen da suke makwabta ba baƙo bane a tarihi a samu bambancin siyasa ko matsala ta siyasa ko matsala ta jagoranci wannan abu sananne ne ana samun shi yakan zo kuma wannan din ma wata ran zaka ji ya zama tarihi insha Allah to idan irin waɗannan matsalolin suka taso abu na farko shine a musulunci tarbiyyar da musulunci ya muna komai yana da tsari abinda ya shahi shugabanni ka bar su shugabanni da masana lamarin su yi magana a kai masu hankali da dattijawan al'umma su shiga cikin lamarin a ga yadda za a shawo kan matsalar don a samu a ci gaba da zaman lafiya Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi idan lamari ya zo wa mutane na abin da ya shahi aminci da tsaro ko abin da ya shahi kwanciyar hankali ko tashin hankali za ga mutane za su yi ta yada sai Allah ya ce da sun mai da lamarin ga annabi alaihi salatu wassalam da kuma ma'abuta ilimi da jagorori la alimahu alladhina yastanbiqunahu minhu kenan ka sani ba komai ya kamata ka sa bakin ka ciki ba kuma ai Allah madaukakin sarki a tarbiyyar da muna Qur'ani ya yi mana umarni da gayin abu mai kyau wa qulu lin nasi husna in zaka yi magana ga mutane magana mai kyau annabi alaihi salatu wassalam sai da ya mana tarbiyyar cewa in ka zo zaka magana in dai ba alkhairi zaka gayi ba to ka sha baki ka shu an fahimci wannan sannan yanzu in ka ɗauki misalin Najeriya ko babu alaka komai tsakaninmu da Najeriya za ka yi sama akalla alaka guda 5 na ɗaya dai muna da makwabta haka ne makwabci kuma yana da haƙiƙan makwabci sannan na biyu akwai dangantaka wani in ka bi salsalar shi ɗan Najeriya ne da ya dawo Nijar wani ɗan Nijar ne in ka bi salsalar shi daga Najeriya yake wani ɗan Najeriya ne in ka bi salsalar shi daga Nijar yake akwai dangantaka na biyu kenan na uku akwai auratayya har yau din nan ana auren juna sannan kuma ga alaka ta kasuwanci da kuma ta ayyuka yan Niger sukan je can saboda kasuwanci su ma sukan zo nan saboda kasuwanci mutanen mu sukan je can saboda aiki su ma sukan zo nan saboda ayyuka sannan ƙara akan wannan wanda dukkan su girma shine addini ya hada musamman in arewa kai yanzu kana tsammanin musulunci zai hada mu yace innamal mu'minuna ikhwa almuslimu akhul muslim sai boda ta raba mu kawai dan an sa boda an raba mu a cikin sharrin turawa da tsarin da suka yi aka raba mu gida biyu wannan dan bangaren ingila wannan dan bangaren faransa wannan yana turanci wannan yana faransanci kawai wannan sai zaman to dalilin mun rabu alhali addinin mu daya qur'anin mu daya yaran mu daya al'adun mu daya duk wannan bai sai hada mu ba kalan mu ma wani lokaci iri ɗaya ce kiran kaga duk waɗannan abubuwa ya kamata ya sa a ce ko da akwai matsala tsakaninmu in ka zo kai dan Niger za ka yi magana ka san mi za ka gai shi ma dan Najeriya in ya zo zai yi magana ya san mi zai gai sannan in ka ɗauka hatta nan Niger ɗin a duk lokacin da shugabanni suka yi waɗannan maganganu tun daga shugaban ƙasa har sauran jagorori a cikin ƙasa baka taɓa ji wanda yake magana kan talakawan ƙasar Najeriya ba hasuli ma godiya suka yi musu a wadancan lokutayya na baya lokacin da aka yi kudeta din nan da aka sa ambargo da menene sun nuna muna halacci sun taya mu a cikin addu'o'i sun nuna muna goyon baya a Najeriya da Benin talakawan su duk sun nuna wannan to yanzu idan ya zama to akwai matsala tsakanin shugabanni saboda abinda kuka sani shikenan shi yasa ni yanzu sai in tashi in hau minbari sai in rinka zage yan Najeriya ko shi wannan zai halatta ma shi dan Najeriya ya juyo ya rinka zage yan Niger wannan kuskure ne bai kamata ba babban abin da ya kamace mu talakawa ababe ne guda biyu in kana da shawara ko ra'ayi da zaka bayar ka isar da ra'ayin ga shugabanninka inda suke jagorantar ku da me na shugaba a kwashin bakin kalmar ma a Hausance ya ga ce shugaba malaman Hausa sukan ce shine wanda in akwai shi nan kowa shuru yake shine shu wato kai shuru tunda akwai gaba da kai in kana da ra'ayi ko shawara kai dan Najeriya ne kusa ka isar ga manyanka kai dan Niger ne isa ma manyanka na biyu kai addu'a dan shine abin da a karin ka ne
amma mu koma zagin yau lokaci ka ga har masu kiran kansu malamai. Kai malami kai da kai ne mahaifin al'umma, kai kamata a ce a ji kana kira zuwa ga haɗin kai, saboda mu musulmai Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarrabu, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wala takunu minal mushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Daga malami ya hito yana maganganun da bai dace a same shi a irin shi ba. To sannan kuma duk yadda ka iya zagi fa, a kowace kasar akwai wanda sun yi ka iya shi. In kana jin kai dolo ne wawa, a kowace kasar akwai wanda ya yi ka zama dolan, ya yi ka zama wawa. To in na haka dolaye suka taso, na haka dolaye suka taso, me zai faru? Banna ce. Da haka wannan kuskure ne, bai kamata a ce muna ruɗuwa da waɗannan ababen da mutane suke.